Ibrahim one side. I guess yeah. Adamu Murtala. Wannan shine Usman Aliu Jalam. Umar Yahya ne ko? Yahya Umar Yahya. Ga Idris Prince 29. Ga Babaga na Muhammad Tata. Yes. Wannan shine MJJ Muhammad Jibir Gamawa. Dina da yabo alƙasim CD suki rich ba da Adebayo ya sa zunan sa squeezer sai ya sa ta shi ma yace wai shi wai squeezer ga babba shehu elder yanzu haka ma number din mu Musa Umar Baba Gamawa chairman Baba Yeye is it chairman of stupidity of chairman of what kika bango da rubuce rubuce ga ranking ga Colonel Tajuddin Aminu popularly known as TAA yes wannan shine rasu bubut rasu kuma me canza ba yana nan da zanzaren sa sai dai suku ya ce bai zo da necktie ba rasu raji shehu raji shehu me ma sunan raji shehu ne sunan da kenan raji shehu ga garba inuwa Dixon disu wanda mutane suka rasa ko yana A ne ko B ne yanzu ya kai mana da bakin sa are you in A class or B class ah prince ya shi ina B ne so na hakura ina B ne ke dawo daga Canada yawa aka sa shi a King's College yaron ya kasa koyon yarbanci suka ce masa arewa da kemi ya kakaro ne a yanzu lokacin wai shi ya iya break dance kun tuna ana yi wannan sadaka haka a baka shehu kenan Ine suka daga nan club ni. Wannan Aminu ma mai sani, papa yana ne ma longi ne ko shari. Shine 001. Wannan kuma Idris is a friend of the mentee candidate. Ga Jamilu YM baba. The brain behind the whole get together. Wannan Kabiru kare bajoga ya Kevin Peter popular known as boss ne ko yawa yanzu nan muna nan dai we are barbecue ga Husaini Mejo Rafa Mejo Mejo Ladan Mejo Stamina Mejo Gargada Pasta Taya Mejo Lawrence C Mejo Gonzis ga Ibrahim Idris Mata this is Minyar Ibrahim aya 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 ko taba sanin aya ba aka bashi aya ji dadi shi mutum ce give me a bag give me that 2020